a zamanin da in suka ga Traore ya yi odan makamai ya shigo da su a kasar shi, Mali ta shigo da kayan yaki, su fito suna ta suka CNSP, ta ƙi ta sai makamai, ta ƙi ta yi kaza, ta ƙi ta yi kaza. Aiki da hankali da ilimi ya wuce irin tunaninku na hauka na ganin irin wannan farfaganda na Mali. Ba shi ne yake nuna ita Mali dole ta fito da kayan yaki a fili saboda abokan faɗanta a fili shi. Wanda abokan rigimantar take Nijar ta ce ita kayan yaki za ta ɓoye kayanta. Harakan soja ta ce sirri ne. Makaman da za a gadin fadar shugaban ƙasa sirri ne. To me zai dame ku? Birje ne na harkar soja suka ce wannan ba harkar al'umma ba ce, a basu su yi aikinsu. Yarjejeniyar da Mali ta yi da ƙasar Turkiyya na sayan kayan yaƙi da sauran ƙasashe ba yau ba ne. Juyin mulki na ƙasar Mali da na Nijar ya girme mu, da na Burkina Faso ya girme na Nijar. Ƙasar Burkina Faso tana sayan kayan yaƙi da yarjejeniyar da take da ita a baya, wadda ta yi ta kahin mamu kila mun juyin mulki domin kariyar ƙasar tunda ta kore Faransa ta shiga matakin neman makamai. Haka ƙasar Mali take neman kayan yaƙin ta mallaki waɗannan drones Burkina ta mallake su. To idan ka siyo drones ka zo ka aje ka gwada ma 'yan ƙasa ka ga drones na su, to kuma babu yadda za ka yi ka sarrafa wannan drones ke za ka je ka ɗauko hayar wanda za su sarrafa maka shi ne. Burkina a fadar shugaban ƙasa ake sarrafa drones, a gaban Traore wanda ake sarrafa su kasu ake duka 'yan ta'adda. Ya kamata ku dinga amfani da hankalinku. Yanzu Nijar harkan drones ta ɓangaren waɗannan drones na ɓangaren Turkiyya, Nijar ta ƙare da al'amarin su, ta gama da wannan shahi yanzu. 'Yan Nijar ne za su tuka su, kuma 'yan Nijar ne za su yi gyaran su idan sun samu matsala. Mutum shidda matuka, mutum shidda waɗanda za su dinga yi musu revision. Wannan shine aiki da hankali. Don ka shine muke gaya muku duk abin da za ku yi, ku dinga kallon CNSP ku yi tunanin alheri. Sai ku yi ma CNSP mummunan zato kuma sai a gan ku kun fito kuna ce anan mun yaba ma CNSP. Me ya amfanin yabo bayan ka kushe ni sannan zaka zo kana yabo na? To ku dinga amfani da hankalinku akan TikTok. Yanzu in muku misali da kasar Benin. Shugaban ƙasar Faransa ne ya fito yana caccakar, yana maganganu, yana diskur akan cewa Benin tana buƙatar makamai amma ga dalilai ga hanyoyin da za a yi. Saboda ba yadda za a yi ta samu makaman, duk sauran ƙasashen nan duk irin makamin da suke so a ƙasar Turkiyya ko a ƙasar Mizance maka ko a ƙasar Rasha ba su iya samu. Saboda me yasa ba za su samu ba? Saboda akwai dalilai. Saboda munafukai ne. Yau duk makamin da Turkiyya ta saida ma Benin za ta iya ɗaukar shi ta baiwa ƙasar Faransa shi ta je ta yi bincike ta samu irin wannan technology ta yi amfani da shi. Ko ba ku sani ba? Haka kasar Rasha ba za ta sayar ma irin wa'annan munafukan kasashen ba makaman yakin, saboda duk kasar da take da alaka 100% da irin wa'annan kere-kere in ka ba su dama za su samu dama da za su swace ka sai su kera wanda ya naka, saboda technology a jiya ta ake yi kuma sai dan amana ake ba ita. Mu kasashen mu na yi an san yan amana ne, kasashe ne masu amana wanda ba za su dauki sirrin su dauki sirrin wata kasa su bai wata kasa ba, saboda su kansu kariyar kansu suke nema balle su tona su asirin wani. Jama'a mu gode wa Allah, mu gode wa irin shugabannin da Allah ya bamu. Ma da mun muka zama masu gode wa Allah, kullun alheri zai zo mana kuma farin ciki za mu yi wa kasar mu. An zo an sa ido, Nijar ta sa hannu akan harakan zinare da wannan kamfani, sai munafikai suka fito suna cegumi. To wannan kamfani a kasar Rasha ma yana da kamfani. Wannan mai kamfanin yana da kamfani a kasar Rasha, yana da shi a Dubai, yana da shi a Saudiya, yana da shi a kasashe da dama na duniya. Duka Nijar kadai ne zalunci? Sai Nijar ne za ku zo ku kawo tun da ya zo Nijar yanzu bakin ciki ya taso sai munafunci ya taso a ce wai man da dare gare shi America ana neman sa a kaza ana neman. To ana neman sa ina ruwan mutun nawa ake neman mutanen arziki ko ake neman a kama su a America? Ba ga Traore nan ba yanzu yau ana neman shari da shi daga America ake neman shari? Waye bai san alherin da yake gina a kasar sa ba? To wallahi tallahi dan Nijar ku sa kanku cikin hankalin. Idan kuka biye ma waɗannan mutanen banza da muke da su akan social media, wannan mutanen banza da suke neman su hargitsa musu haɗa mu rikici su ɓata muna rayuwa su ɓata samu na bakin ciki saboda sun ga ci gaba yana zo muna, wallahi tallahi sai kun sanya bakunan ku alheri suna fitowa daga cikin bakunan ku. Sai kun zama mutanen da a rayuwanku ba abin da kuke gani in ba alheri ba. Duk dan shari ku kalle shi gehe, idan kun ganshi ku yi addu'an Allah ya watsar da shi, in yana shirwa kuma Allah shirye da shi. Kar ku sake kunnuwan ku su zama masu zama suna sauraron waɗannan mutanen banza, domin ku tsaya da kanku ku yi amfani da ilimi da hankalin da Allah ya baku, sannan za ku yi nasara. Kasar Algeria da kuke na kuna alfahari ana koro 'yan Nijar daga Algeria, mutum miliyan. Kashe ka bincika lokacin da kasar Algeria take neman inci, kashe ka tambaya ka bincika kashe ka tambayi tarihi. Mutum miliyan na suka mutu a Algeria kafin ta kai ga wannan matsayin da muke kwarare yanzu. Domin a Nijar wa aka kashe, jinin wa aka zubar, sai dai waɗanda suka zo suka zubar da jinin daga nesa saboda suna bakin ciki da wannan cigaban da muke nema. Amma mu tsakanin mu wa muka kashe? Sojan mu wa ya kashe? Su amma su sun sadaukar da rayukansu domin samo mana inci, kuma mu muna nan muna ta kushe su. Ran da dadin ya zo kuma ka zo ka ce za a ci tare da kai. Haba munafiki, ka gyara halinka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa ma'abuta karamci, wannan bawan Allah ya tambaya mi zai hana a shefa musu bama-bamai. Cewa da bidiyo da na yi akan ‘yan ta'adda da an ka killace a Tanzawatan a can faranciyar kyan Alger da ƙasar Mali. Tabbas ɗan uwa ni da kaina wannan tambayar da kai na yi wa kaina ita. Amma daga baya da nake cikin bibiya sai na gano cewa fa an kashe rayukan 'yan ta'adda da yawa a wannan wuri. Duk wata bas da suke da ita akan duwatsu wadda aka shirya kayan yaƙi da komi a wannan yankin, sojoji sun tarwatsa su da drone. Ana ikirarin 'yan Cote d'Ivoire nationalité Ivoirian 700 kusan 800 gera suke. Akwai 'yan Najeriya wajen 550 da wani abu. Algeria ita ma tana da kusan haka. Faransa take da 200 ko da nawa ne. Kasashen Turai suke da 200 su ma da wani abu. Abun zuwa ne. Mauritania har zauke ga kasar Ghana tana da su. Duk suna cikin wannan wuri. Akwai waɗanda aka ɗebo su daga Sahara Occidental waccan ta faranciyar Maroc da abun nan aka ɗebo su aka biyo da su ta Mauritania. Suka shigo kafin su kawo Mali, sojojin Mali suka kashe waɗannan suka ƙare da su gaba ɗaya. Ana maka maganin 'yan ta'addan da aka kashe akalla ƙasar sun kai 4,000. Yanzu ma Dubai ne annan kilaci. To ka san shi yaƙi ɗan zamba ne. Ina tabbatar maka akwai waɗanda cikin yaƙin ibe yake magana alal misali. Ya ce akwai wanda za a zo a kama uwar shi gaban shi a kashe mishi uba kuma a yi zina da uwar shi a tafi da shi. Akwai yaro da yake ba da labarin shi ɗan shekara 16 wanda sai da aka yi kwanaki 'yan ta'adda suna zuwa suna lalata da uwarsu saboda uwarsu tana da jiki mai kyau, tana da kyau. Suka zo suka dinga lalata da ita sannan suka kashe babansu kuma suka ɗauki ɗan shekara 16 an kasa shi cikin ta'addanci dole. A haka kaga irin wannan yanzu idan an kashe shi gwamnati ta ce ta kashe ɗan ta'adda, amma shi har ga Allah ta'addancin da ƙarfi da yaji aka ce lissashi aka sashi a ciki. To a hakan kuma akwai mutanen da suka tare da su wanda suke musu aiki wanda su ba ta'addanci suke ba, 'yan tonon zinare ne da miye suna nan masu taurin kai daga ciki ba su hita ba. Wasu ana ce musu wannan abun ƙarya ne, sojan Mali ba zai iya zuwa nan ba, ƙarya ne kaza. To gashi nan 'yan ƙasar Ukraine an kashe 330 da wani abu ko da 7 ne ko da nawa. Haka Faransa an kashe su fiye da yadda kake tsammani. Yanzu kuma mafita suke nema. Ni da kaina na yi tunanin tun harko da aka kawo mi yasa duk ba a yi retirazin su. To ita Mali da gwamnati ba gurin su bane a ce kullun zub da jini. Haka mu ma Nijar ba gurin mu bane kullun a ce ga wani kabila can ko wasu mutane ana rigima da su kullun ana zubar da jini. Wannan gwamnati duk ba gwamnatin arziki wadda take kaunan ƴan ƙasar ta, take so rayuwa ta kasance ta mutanen ta, suna fada tsakanin su ana zubar da jini.